ne ya ɓaci raina ne ya ɓaci ba wani abu ne. Kai da ake gani ɗan iska ko kuma ana ganin ku taron ƴan iska ba ku san kuna zaune da ƴan iska kuma ku a tantare da ku bane. Yarinya za ta ɗauki niƙabi ta zauna a gida tana komai nata kamar Salaha, amma mene ita ne babban ƴar iska tana zaune a gida. Su ake mu kallon salihai, oke su ƴan aljanna mu ƴan wuta, mu da muke neman halas. To na rantse da Allah an kun san tsiyan da yaran nan ke tsulawa a faɗin Najeriya, wallahi tallahi kare ba zai ci ba. Mama shekaran ki 5 baki hau jirgi ba, yarki ta hau jirgi zu Abuja. Baba me ta je yi? Mama me ta je yi? Me ta je yi? Halas take nema koko haram? Mu kuma kuna gani ne iya wuya dai zufa dai muna hawa gari kuna gani muna neman tarkoban mu, amma mu ne ƴan iska, mu ake kallo a iska. Su kuma manyan kasan an ce su tallafa ba za su taimaka ma ba dan Allah fa neman ka suke da wani lalatan ko da wani abu. To mu ba mu lalaba ba bari an yi iskanci da mu ko ba bari an lalata da mu ba. Dan Allah dan Annabi ku duba wannan lamarin ku gani. Manyan kasan mu ke neman su ya mama ki gane manyan kasan mu ke neman su. Mu ba su jari ba su ba su koma, amma mene lalata da su suke yi ba wani abu ba. Kuma shi sa ba za mu samu ci gaba a Najeriya ba, a zaman lafiya ko da yaushe cikin rigingimu nan an yi can kullun zina ta zama ruwan dare fi sabilillahi. To mu da ake gani iska mu neman na kanmu muke yi, su kuma can su je su gaba da wallahi ranar tashin kiyama akwai hisabi, wallahi akwai hisabi ku kula. Mamu ku dinga la'akari da yaran ku 200-300 haka suke harba shi cikin Abuja, 200-300-150 50-70 ga uwar zoma ga kuma kawalai da suke has connection ana waye fi sabilillah. Abun ya ishe ni na bashi sa na fito in yi magana saboda mene mu ake kallo a in iska mu da muke neman halal mu da zufan mu. Kai ku ta doron uwar su ma kai da uwar su.